Tabbas ina da bukatan ku yi ma Abul Fatai sharing din wannan bidiyo domin mu tuna masa ranar da ya kafe Sheikh Jafar yace Allah ya ƙara nauyin ƙasa. Tabbas muna da bukatan ku ringa sharing din wannan bidiyo mu ƙara tuna masa ranar da Allah ya dauki Albani ya daga hotonsa yace Allah ya ƙara nauyin ƙasa. Tabbas muna da bukatan mu tuna masa ranar da ya gaya wa iyalan Dr. Idris ya mutu mushi Allah ya ƙara nauyin ƙasa. Tabbas muna ƙara tuna masa abubuwan da ya aikata domin yau ne ranar da zai kwashi adashensa. Wannan tsohuwa ita ce mahaifiyar shahararren dan bid'a mushriki wanda ya shahara a Afirka wajen yaƙi da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan baka san wane ne ba, shine Abul Fatai. Masu ganin cewa abubuwan da ake yi ba a kyauta ba, Allah subhanahu wata'ala shin shi za ku yi magyara? Shi da yace duk girman laifin da mutum yake aikatawa zai yafe masa, amma muddin bai mutu yana shirka ba. Shin matar da take shirka kuke so ku cire ta daga wuta ku sa ta aljanna? Shin ku ne masu aljannar? Ku ne masu sakawan? Mu ma ba mu ce muna sa mutum wuta ba, amma Allah subhanahu wata'ala shi yace zai sa ta wuta, dan haka makomar ta kenan, tare da ayatul Qur'ani mai girma wacce Allah subhanahu wata'ala yake cewa innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Dan haka wannan mata muddin kan shirkar da ta rayu ba ta tuba ba har ta mutu, to wallahi makomar ta wuta ce kadan ba mu da kwankwanto, domin mahaifiya ce wacce ta haifi dan bid'a ta rayu cikin bid'a da shirka. Allah ya kara wa mahaifiyarka nauyin ƙasa. Yau ne ranar da zaka kwashi adashen da ka zuba tsawon shekaru. Haka kuma muna jiran sauran mutane masu ɗabi'u irin na Abul Fatai, na ɗaga malaman sunna, malaman tauhidi waɗanda suka yi mutuwa ta shahada suka bar baya mai kyau, da ɗaga hotonsu da yi musu mugun alkaba'i da gaya musu cewa suna wutar jahannama. Shi yasa muke ma Abul Fatai ta'aziyya da yaren da yake yi mana ta'aziyya na cewa Allah ya ƙara wa tsohuwa nauyin ƙasa, can ta je umma ta gaida Aisha. Mahaifiyar mushriki dan bid'a mai faɗa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, mushrika ta tafi ta mutu mushe. Dan haka wannan ta'aziyya ce muke yi muku kamar yadda addinin musulunci ya tanadar. Ku ba za mu yi muku gaisuwa irin yadda ake gaida musulmi wanda yake kadaita Allah mai tauhidi ba. Sai dai mu ce sannu sannu, Allah kuma ya ƙara nauyin ƙasa. Haka kuma kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya hana mu aure ku, da mu aure ku gara mun je mun auri bayi muminai. Dan haka ku din ai kaskantattu ne. Ba ku kai ba mu yi muku gaisuwa irin ta addinin musulunci.